Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nigerian maza da mata da fatan kowa na lafiya. Ina muku gaisuwa da fatan alheri. Na yi kwana biyu ban yi bidiyo ba kuma akan wasu dalilluka. To alhamdulillah yau na zo kuma zan yi bidiyo kuma ina nema ga Nigerian maza da mata babba da yaro wanda ya ga wannan bidiyon don Allah ya min like din shi kuma ya min share din shi yanda zai zo waje da yawa yanda sako zai je nesa. To na farko magana wanda zamu yi akan ta bisa ga kwaldef. Shekaran jiya na ji wani ana ma wani aboka tambaya, journalist suna mai tambaya yana cewa wai bai kamata ba mutum ya yi laihi a yi tuhumar kar laihi, an yi tuhumar kar sata kuma a hana maka ɗauki aboka ya kare ka. To alhamdulillah a wannan wurin muke son mu yi magana akan shi. Lalle ba a hana maka ɗauki aboka, amma ka tabbatar da inda kudin kasa ka ɗauka. Muna nema ga kwaldab ko muna nema ga CNSP duk wanda an ka tabbatar da kudin kasa ne ya swata, wanda duk an tabbatar da kudin kasa ne ya swata, muna nema ga kwaldab kad a ma bashi dama ɗauka aboka. Babu zancen aboka ka swaci duke kasa kai bankan sannan wai ka kai ka ɗauki aboka shi kare ka. Wa ya taɓa ji? Dukiya ta ƙasa ce, in ka ɗauki dukiyar ƙasa kamar yadda 'yan ƙasa dukiyarsu magana ta ƙari, amma ka ɗauki dukiyar ƙasa ka yi bankan wai sannan kai kana dibin ka ɗauki aboka kuma ya zo ya kare ka a mai da ƙarya gaskiya. Ka ɗauki aboka a zo a mai da ƙarya gaskiya ku je kuɗin da ka swata da kai da aboka ku raba. To wannan na muka so sai na asbe kar su tabbatar da cewa duk masu wannan ɗabi'o'in su tabbatar da cewa su iko soja na ake, ba wai demokrasi ban maso. Ba ikon demokrasi akai ba, ikon soja na akai, wanda ya saci dukiyar kasa shi mai suwa kwaldab a barta ta yi aikinta. Komi ta kulla in sun gyara su suka gyara, in kuma suka bi shawarar mutane aka aza su ga wasu hanyoyi kuma wanda aka kire waɗancan ƙungiyoyi da sun kai irin su baya ire-iren su da suka wuce na baya ba su unwa komi ba, kuma haka za a ce sun kai. Kenan kada su saurari wani shari'a da suka ɗauka buƙatar da 'yan ƙasa, mu 'yan ƙasa abin da muka so mu gani mu ji kuɗin da aka swata da 'yan ƙasa an dawo da su an zube. Bakin mu da kwaldab abin da muka so mu jiga kwaldab kenan. So da duk wanda kaji an zarga ya swata to ya swata ne. Yau ko ba ka son Birji Rafini, akwai Birji Rafini shekara 10 yayi yana prime minister. Ban ce bai swata ba dan ban sani ba, amma ko ba ka so ne ka san dattijo na. Kuma ba mu taɓa jin an yi zargin cewa yayi ta ba. Kenan yalla tana yiwa bai yi bane. Tana yiwa bai yi bane. Wanda ya shekara 10 yana prime minister. Shekara 10 yana prime minister. Ko ba ka so dai ka san Birji dattijo ne. Tunda har yanzu babu wata kungiya da ta hito aka yada cewa an wuri kaza na Birji Rafini an ce kaza sun bace post din Birji Rafini, babu wanda ta bace. Kenan da kaji an zargi mutum swata yayi ta ne. Da haka ku zancan ku wani a doki aboka wani bi mu ban ma goyen bayan shi. Muna so a bari a tsabo mu yan kasa kudin su da aka swata aka boye aka kai kasashen waje aka aje a hido mu yan kasa kudin su gani kasa, shine magana kwa. Sannan zan dawo bisa ga kan mai dalili ya hito yana kuwa cewa wai yanzu tchani ya azo ta doka in ka sa kredi sai an ɗebi labui. Kar ka manta lokacin Muhammadu Ishu, cikin ikon Muhammadu Ishu tchani, kada ka manta rabon gado har da garon ma'ayinka ya mutu gawa an ce akwai rabon Muhammadu Ishu cikin mutane sun yi faɗa haka nan, ko in baka manta ba. Wata doka da kuka aza gawa ma in kan mutu kabbar dukiya wurin rabon gadon ɗiyanka sai a haida ma gwamnati nata. Wa ya taɓa shi? Sai cikin wannan iko na Muhammadu Ishu an kai wannan. Don haka in ka zan kare sai an ba ka to ka yi haushi. Masu ba ka ƙashin nan ka yi to kai haushi su sun dakata sun kwantar da hankalinsu. Sun san an wuce wurin tunda sun ce ba a yin wata guda. Niger ba mu iya mu yi wata guda kuma gashi an yi wata 5, ana kusan kwararar wata 6. Kuma babu wanda ya mutu akan yunwa. Har yanzu babu ɗan Niger da ya mutu akan yunwa. Wahala mun san wahala, mu 'yan Niger mun santa alhamdulillah. Da haka ake son duk abin da haka ka koyi minana. To yau gashi alhamdulillah 'yan Niger kowa na gode ma Allah, kuma kullun ka hito kana ganin goyon baya ga 'yan Niger 100%. Kullun 'yan Niger suna goyon baya ga sojoji 100%. To kenan ya kamata kai mai dalili ko da kai bai ma kamata ma mu komo akan ka ba, saboda mun san kai kare ne kashi da aka kada maka to kai haushi. Dan wallahi kai yanzu haka ta gyara ka. Dan wannan bidiyon ka ci gaba da shi. Dan na san kaga baka da inda zaka dawowa ne. Babu inda zaka dawo, kenan dole
a baka kashi ka hito kai haushi, in ka ci kashi ka to kai haushi, wannan shi ɗaya zai ma daidai. Saboda in ba haka nan ba dalili an samu matsala. Dan haka ba mu iya magana hinka, amma masu izo kan nan suna baka kana zakkon nan sun shawo maka kansu lahiya. Ya kamata kai ma kai tunani, Niger din nan gudata ko ba dade sai ka dawo nan, ko ba dade sai ka dawo nan. Ba san bidiyon ga ya tsawo. Assalamu alaikum Nigeria.